ayam fufana Idris muna gaida kowa muna ce ma kowa barka da sallah barkan mu da shekara Allah nana ta muna Allah ya kai mu sabon shekara insha Allah yau on the first Shawwal shekara ta 1441 ta hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ke dacewa da watan Nasara yau on the 24th na watan May 2020 suka ce na miladiyan annabi Isa muna tare da National Imam of Ahli Sunna wal Jamaa a Ghana duka baki daya shine Sheikh Umar Ibrahim Imam tambayoyi guda biyu ne da mu ma Imam gabanin Imam yayi sallama dai da mutane nan akwai tambayoyi guda biyu wanda dai zama the message of the year after Ramadan nam Imam muna ce maka sanda zuwa wannan studio mai albarka to bayan mun gode ma da muka yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna ƙara godiya cewa shekara ya kai mun gama azumi lafiya Allah ya maimaita muna Allah ya karbi aikin mu ubangiji jalla wa ala ya sa albarka cikin rayuwar mu amin mun gode kwarai da gaske da wannan lokaci da Allah ya ba mu insha Allah to daga Golden Voice of Islam farkon tambayar da damu tambayi Imam abinda ya zama cincin kuce a bisa kan Facebook wasu suna gaddamawa kaman Sheikh bai taba zama da Abdulaziz Bumbaz rahimahullah ba balle ma a ce Sheikh ya tambayi Imam Abdulaziz Bumbaz taka ga Sheikh ga fili ga doki Sheikh wo 64 wani abu ya faru an ce wa man yuhibbuni wa man yarani da menene Sheikh wai waka a bakin sunsun shi ya fi dadi Sheikh tafaddal babu shakka kamar da na babu labari na fari da zo cewa kamar 1964 na zo Ghana lokacin ana tsananin batun waliyyai da irin abin da ke gudana na samu a cikin hoto na Sheikh Ibrahim Nasi da aka rubuta wa mani muhimmu ne wa mani yarani fi jannati da khuldi bila bautani iz annani khalifatu tijani موهبة من سيد الأدنان ومن شك في ذا أرى وأسمع من حيث لا يرى الفتى ويسمع وأن جاءك مكساميشي أكونني نجيلشي نبى الشيخ عبد العزيز بن باز أكل أنت مسا باب شكا هدي كي لشيخ ويزو تارد سدونا لغيرنسو أكل تنبيشي يتي أكبر مسا ita mutanen Ghana da mutanen Nigeria suke wuce gona da iri suna mishi irin wannan bambanci sai bai ce to ka je ka ki ka gaya ma al'umma wannan abin ba daidai bane to babu shakka ni dai har na dawo ban je shehu ya rubuta wani abu kaman abin da ake yi ba daidai bane har shehu ya rubuta yasa a wurin yasa shehu da kan shehu bin Baz yace da ni na gama makaranta in zo Riyadh na je ya bani tikiti ni da iyalina ya ce in zama mai kira daga Ghana nan shi Sheikh ya bani wannan ba wani daban ba na'am jama'a kowa ya ji abinda Sheikh ya bada ansa kun da kuke kan Facebook da wadanda magana ta ja cici ku ce kuma ya ji yau a bakin Sheikh Umar Ibrahim Imam na'am karshen tambaya shine Sheikh har wa yau wannan Ramadan lamari ne ta bala ku ce ma samari a bisa kan Facebook game da tambayar da aka yi ma wani malami wanda ke kiran kai shi babban malami ne yace wo shi babban malami ne ya duka ilimi na kan shi to yace kuma rasa ma na kan shi yayi rasa sosai saka shi aka tambaye shi game da aka tambaye shi game da batun mutum bai zama shiu ne tashi shiu ne kwana shiu da aka yi maganganu shi karshe wa shi ce wai hatta ma ko tambayan ma hatta ko miyo ni tufi ci shi she menene ansa ka zuwa wanga shi wannan da waliyan da ake kiran su ba mu shakka an muka dole wannan magana da suka yi bade haka suka gada ba shi Qur'ani ba shi hadisi na Muhammad ne na kiran wani malami duka da yake cikin duniya ya kawo mana aya guda da Allah ya ce a kira wani waliyi banda Allah ina son aya guda ko hadisi daya daga annabi Muhammad
da yake ya yi kadakun wali banda Allah kamar da yake ba ku labari mu ahlus sunna ba mu da wali shi Allah domin Allah ya ce inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun mun mun duka wali don mun mun ba wani tsoho bane wali ba wani gajeye bane wali wali shine Allah shi zaki cewa wali mace wurin aure wanda zai dinga kula da aurenta shi za kai in ka cire rangaman Allah ka sa bashehunka to kwananka ya kare Allah ke yi amin shi za cewa kaman komai zaki kace shehu haka suka gada a cikin littafansu amma wannan su ban ce shi ka wuri bane wakilan wani kuma bayan Allah kafirci ne domin ji Allah subhanahu wataala yana cewa yana kira mu wurin ka dauki ma wani amma ta kuma don Allah awliya wallahu huwa wali Allah wai shine wali gurin da duka zaka kira duka kuma bayan Allah ka gama Allah da wani ka shirka sannan Allah ya kaisa yace ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min duniya awliya qalilan ma tadhakkarun ku bi ayi ku bi abinda ka sauko muku shine qur'ani ku bi annabi muhammad ku bi wani wasu wali wani musul da bankana kana kowa kana faduwa kana mutuwa kansa in kana kiran wannan ka mutu kai yau kai musulmi ne yanzu in ka mutu kana kiran wani kuma bayan Allah babu shakka ka tashi cikin tutan kafirai domin Allah ya cewa la ta'tadiru kai ka farsu ba da imaninku da imanin ka akwai maganar da kai ka kafurta iya ka da akwai maganar da kai ka kafurta to me yasa kuma na'am to yanzu kuma ba wahayi bai da ce maka abin da yake nan ba daidai bane sai ka tashi da kanjin lahira sai ka kana cikin zumuratul munafikai ko mushrikai ko fasikai ko kafirai Allah kiyaye from the golden verse of Islam muna ce abin da shek ya bamu yau na barka da sallah ya ishe mu fajazakumullahu khairan duk wanda ya gan wannan ya shiye shi ya kai duniya duka baki daya don ka sani ba walwali wali shine Allah kani baki shi wali shine Allah ba mu ce ba wanda wani waliyin da kenan waliyin Allah ne ba waliyin kai ban ji shek ta ka duk wanda ya gan wannan video from the golden verse of Islam ya shiye shi Allah ya maka albarka Allah ya rufe maka asiri duniya da lahira nini na ku fufana Idris wanda muka yi fira da shi shine the national imam of ahli sunna wal jamaa Ghana Sheikh Umar Ibrahim Imam wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.